Shi na ana rarraba suna da nutsuwa suna da nutsuwa su da hijabi za a raba musu abinci alhamdulillah shi nan kayan amari take ita? Na'am? Ayya akwai wasu namari a can? Can wadda aka shafa nan aka fi sana fuskar nan. Maman Clement sunanta? Maman Clement da wannan. Me kika ce? Na da Allah ya kani mai addu'a. An baki goron ko? Yanzu ma na kawo miki wani goron ba komai. A'a bere guda shi da turanci. Iye. Lafiya lau. Lafiya. Sunan ki Zarawa Aisha? Maman Clement kwalliya kikai? Iye. Kwalliya kikai gashi na. Eh? A'a iye. Ni Hausa take ba na gane Maman Clement. Yaran ki ne? Eh. To sannan Maman Clement. Maman Clement. Ah, iye, eh. To ba ta yi min turanci ba na ji ban ji ba ai. Ga su fa anisa a zaune. To kalli nan ke. Ke ta ce ana zo miki da goro ko biki ji ba? Zan baki sai kin ci abinci. Sai to ai shiru ba na son magana. Ba na son magana ai shiru a ci abinci za a ci abinci yanzu nan. Za a raba abinci da nama. Da lemo. Allahumma amin akwai kifa da addu'a kan to yanzu dai waye ke shan lemo anan waye baya shan lemo kuna ha ye Allah to sarkin gaisuwa fa ne ta gaishe ka sau 100 gaisuwa yafi yawan fada ko ciwo ne ayya to sannu zai za a baki abinci babu tani kinga babu hijabi to za a kawo miki tani Allah ya da takalmi ko tini tani kowa ɗan kirga abin da ya ragu sai a bari sai ka ita zuba kuma kura da shi a ɗan duba mutane a ɗan kirga kaji